zo gare ni kin ci amana ta, ki sanya ciwo a zuciyata ba za na yafe ba. Farin cikin wanda ke ta nema bai wuce samu ba, shi alkawar babban kaya ne in baka sauke ba. Na da ban so waza ya sauke banga na hanyar ba, isan maso wani abu ya tsara ba za na fara ba. So yayi nisa da ni da ke ko ina muna tare, kisan mani na zaman da ke babakin miyo ware. Kin bani dama na je ga manya ayo batin aure, akan ku an kai a sanya rana muna jiran jere. Kin alƙawar auren mu da kewaye na barbatin wasa, ni na yi zaton ƙwaryar ci sa'a ta sami gurbinta. Ashe gaman da na yau kadara ce dole na iske ta, ki sanya zuciya cikin jidali yau kin yi min zamba. Shi ajali in ya iske bawa ba za ya kauce ba, da so da kauna kwasina a tare ko ba za su ware ba. Shi mai da kayari gurin mai shari da hikima babba, na baiwa Allah ya yi mini zafin masoyiya babba. So na gaskiya san baya duban kudi talaucinka, inda ita so yarda da amana ka sai da hajarka. Kinan dana mini zuma ta so har furen kina sinka, karshe kika bar ruwan madaci kamar na yau hauka. Ko da yaushe a cikin tunani abin kamar wasa, in yan uwana da ma abokai suna ta sa'insa. Sa'a ya samu tabbuwa ne mun kasa gane sa, su kuwa iyaye na ta yin du'a'in Allah ya fidda sa. Zan so ka biyo ni ka karkade kunne, domin na baka dukan labarin abin ka tausanne. Isan da na san ban dace ba ya sani zingane, daɗi na soso da mawuyarsa soyinsa tilas ne. Cikar kamala cikar mutunci rike sa alkawari, mai za ku ce mini masu karanta wurin kuban uzuri. Guda a kai kwallai gurin ka titin da kai nazari, in ka ki karshen ka bayi kyawu in baka canza ba. Kice da ni wai ni ban da naira ba za ki auren ba, wani fushi sai na yi tunani da kaddarar rabba. Mai kwaɗayi zai iske na dama halin gidai bai ba, ci sa'ani kam na gwada Allah ban kauce hanya ba. In ban da ma kaddara ta so me ya kai na danginku,
idan mutunci ake biɗa tuni na gane halin ku. Dariya dole za ku koka rago sana'ar ku. Ci sa a san kar dai ka faɗe su bar su da halin su.